Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah na kawo kuka na gari ka, kai ne mabiyin bukatun bawan kai. Allah ka ban miji na gari, ya Allah ka azurta ni da miji na gari wanda zai so ni tsakani da Allah, wanda zai rike ni amana. Ya Allah ni kuma Allah ka bani ikon masa biyayya. Ya Allah kai ne mabiyin bukatun bayan ka. Ya Allah na roƙe ka, ban da wata bukata a halin yanzu wadda ta wuce wannan. Ya Allah ubangiji ka ban miji na gari. Wato jama'a, na daɗe ban ci karo da bidiyon da ya bani dariya irin wannan ba. Kun san taken wannan yarinya yar macijiya. Ku duba sunanta a profile ɗinta na social media, Stargirl, sunanta Stargirl. To jama'a, ina kira, ina waɗanda suke buƙatar barin duniya, ina wanda yake so ya mutu kwanansa bai ƙare ba, ina waɗanda suke so su koma ga Allah, sun rasa yadda za su yi su mutu, sun rasa yadda za su yi su kashe kansu. Duk wanda yake so ya bar duniya a lokaci kalilan kwanansa bai ƙare ba, ya zo ya auri wannan yarinyar. Kawai ka zo ka auri wannan yarinyar yar macijiya. Jama'a, mun daɗe muna magana akan social media, especially mata. Wallahi tallahi, idan mahaukaci ne kai, ka zo ka auri yar social media. Yanzu ku kalli wannan yarinya, ga hotonta nan, ku dai kare mata kallo. Wannan yarinyar alhamdulillah, masha Allah, kyakkyawa ce. Ku a tunaninku wannan yarinyar in dai mutuniyar kirki ce, ko a danginsu billahi la ilaha illa huwa, tun tana shekara 16 17, wani 16, wallahi tun tana karama da yanzu an yi bukin dinta, tuntuni ma an aurar da ita. Wallahi ai yarinya, bari mu baki shawara ki ji. Yanzu kowa ya waye, yanzu ba mahaukata bane mutane. Da mutum ya aure irin ku yan social media Stargirl, billahi la ilaha illa huwa, wanda ya je karkara, ya je ƙauye, ya je riga, ya je ɗauko yarinya ɗanya, yarinya da bata san komai ba. Ai shi yasa zaki ga kuna daɗewa, ga kunan idan mutum ya shiga social media ga kunan yana kallon ku, masha Allah, kun sha hoda, kun yi waye, kuna da kyau. Amma kuskuren da mutum zai yi a duniya, na rantse da Allah, ku ƙaran da ruwan kai, shine ya sa a ransa cewa zai aure ku, ya kai ku gida ku yi zaman aure. Wallahi tallahi, shekara ba zai yi ba sai ya gane kuskurensa, sai ya yi regretting ma me yasa ya san ku. Ai ku duk wannan kawai a yi shi a nesa. Shi yasa zaki ga yawanci zinace yayi yawa. Mutane yanzu sun gano cewa idan aka aure ku, aka kai ku gida, to anan ne fa aljanunku, anan ne rashin kunyan ku yake fitowa fili. To da aka gane, shi yasa zaki ga a lallaba ku, a muku ɗan dabaru, a kai ku hotel, a je a yi zina da ku, a kyale ku. Shikenan, ya fi sauki. Idan mutum ya tashi ƙarin aure ko ya tashi aure, ya je ƙauye, ya je ya aura, tunda ku ƴan kutumar uba ne, ku ƴan haram ne. Ai ƙarshen rashin kunya ta ƙare a gurin ku mata ƴan social media. Wallahi, kina ƴar media, zaki zo kina wani shiga ki rike carbi, wai Allah ya baki mijin aure, ke kaza. Ai iya wannan kyanki, iya wannan kyawunki ya ishi mai hankali ya gane cewa bai kamata ma ya kusance ki da aure ba. Amma in zina ne, yauwa ya lallaba ki, ya baki ko nawa ne, ya je ya ci ki. Shine yasa zaki ga kunan birjik a hanya, har mutane suna mamaki, ga ƴan mata kyawawa amma ba mazajen aure. No, wallahi tallahi akwai mazajen aure. Wallahi akwai mazajen aure birjik. Ai ba mahaukata bane mazajen auren. Ai hauka kake yi, tsine ma iyayenka suka yi ka aure irin wayannan. Wallahi tallahi a satin da ka aura za ka fara cin kutumar ubanka. Wallahi gata nan dai kuna gani, masha Allah, sunanta Stargirl a social media. Stargirl fa, ai duk mace da za ta sa sunanta a profile ɗinta Stargirl, kai ka san dai iya wayewa dai an waye. Yawwa, saboda haka yarinya, in auren kike bukata da gaske, wallahi tallahi ki canja ɗabi'u, ki koma ga Allah, kuma ku bar abubuwan da kuke yi. Wannan shine gaskiyar magana. Mu ne ba mu sani ba, Allah na tuba. Gashi a Kannywood din ba muna gani, balle ma mu yanzu. Allah dai ya samu dace kawai. Amma maganar aure sai dai ku ga ana yi ai. Wallahi in kuma an aure ku, to a bada watanni, wallahi kun fito. Yanzu ma ke din ma ba mamaki ba zawara ce. Wallahi ba mamaki. Haka dai kuke yan wahala. In za ku gyara, sai dai ku yi ta muku wayo, ana cin ku. Wasu ma suna muku bidiyo ana fidda tsarecin ku.
yan renin wayo. Ai irin yadda kuke da kyau din nan wallahi a dangin kuma da an aurar da ku wallahi ko kallon ku ba za a waje ba, amma gashi an kyale ku kowa ya haƙura kuna yin bidiyoyi kuna yin abin da kuka ga dama, sai dai kawai a kalle ku masu istiminayi su dinga kallon bidiyoyin ku suna kallon hotunan ku suna yin istiminayi suna dan samun relief suna dan samun hutawa a ransu, ku kuma ku je gaban Allah kuma Allah ya hukunta ku yan wahala.